gaskiya ni na gaji da irin wannan rayuwa. Na gaji da wannan rayuwar wahala fa. Abubuwa kullum ba canji, kullum karuwa suke. Ni kenan kullum sai ka dinga hada ni da koko da kosai da safe. Yar wainan kwannan da ake dan siyo wa mutane su dan soya da safe su dan ci da buredi, ni babu shi, sai dai in ji kanshin sa a makwabta. Hajiya. Ai samun ba aure na yake ba. Ya shi haka. Kaga, kai ba za ka iya dan kokari irin na mazan nan ba da suke yi dan kokarin nan dan karfin halin nan a dan yo shopping a dan leda a dan kawo wa mata, sai kullun ka tawo wani gandar. A kaga, ba zan iya wannan rayuwa ba fa, ko ka canja ko ka bani takardata. Ki ta daga murya, da kika zo gidan nan haka yake. Ai Allah baki. Kuma yanzu nan an samu sauyin rayuwa kuma shi kenan sai ki zo ki hausa. Kaga saurara. Ni ba zan iya wannan rayuwar ba fa, ko ka canja ko a san me ake ciki, don na gaji da ganin koko da kosai kullum. Na gaji kawai a dinga kawo min dan abubuwa masu maiko masu kwalba, amma kai ta hada ni da koko da kosai duk ya gama tsotse min ruwan jiki. Ya in tambaye ka, ka kalle ni, ka kalli kanka, ka san in ban da kaddara ba abin da zai hada ni aure da kai. In ban da abunka an ce maka kaga, in ba za ka iya canji ba ka bani takardata in kara ka ba, don ni ba zan iya wannan rayuwa ba. Haka kika ce? Kinga? Jiya ma haka kika gaya mu. Kika ce kawayenki suna complain daga zarar sun shigo gidan nan zan gani haka za su dinga guduwa suna komawa. Kuma yanzu kin ƙara tasowa da wani bala'i yau da safan nan ko? To ai ba ƙarya bane, ba ƙarya ne, ai ni ma suna ganin ƙarfin halina da ƙoƙari na. To shikenan yanzu sai ki dauki abin da ya miki daidai ki. Jumana 12 daure kasa nan da kyau ba. Ina 8. Yaya gurin ya daure da ya kamata? Ina daurewa dai. 16 ba. Wannan fa na gama daure shi gaba. La ilaha illa huwa. Karfe 8 shine lokacin zuwa aiki. Wannan gaskiya ne. Matakana ka ce 8 ta wuce baka zo aiki ba. Domin mutum ba wani baran. Wannan gaskiya ka faɗa. Wallahi tallahi. Gaskiya ka faɗa. Domin babu yanda za a ce mutum ya sa doka kuma ya karya mana doka. Wannan doka ce aka sata. A zance ne ake yi zan kai da. Ba aiki kake ba ka san me ka daina aikin? Wai dan mutum yana ga wai shi babba ne ko shine oga a guri sai ya rika yin abin da ya ga dama, mun fa ba za a bude mana ido ba. Ai ko abin da bu gare ba ina 16. Kana ji na? Kai mutum fa ni ko sufadi ne mutum, ko sufadi ne mutum ni ba wani abin da. Sai mu tsirara mu da ku da mutum. A nan gareji. Girman kato sai mu ragargaje shi. Kun bai girman kato. Sai oga. Amma dai gaskiya Shi mu fa babba in fa ya da girman sa fa, to fa shi fa karami zai iya bi ta ko ina kawai wargatse shi take yi kawai waye ne. Kai ma har da kai? Kai karamin alhaki da kai? To billahi billazi ni tantiri ne kuma duk sai na kore ku da garejin nan. Na bi ku rashin mutunci wallahi. sai oga to ai doka ce an riga. Da aikin ka nace. Ka kula da aikin ka. To ko za ka dawo daga nan? Bana marasa kunya. Bari zan shiga Ko za ka dawo daga nan? Zan shiga dan matsa zan shiga kasa. Oga zai wuce da shi zai dan Matsa zan dan shiga kasa. Oga kenan. sai oga. Kasa ba zan shiga. Ai ba doka kuma oga. Ai ba doka. Ai ba doka oga. Sha biya kan shiga dala. Barin daure wannan. Zan ci mutuncin ka fa. Ina zuwa. Baya oga. Dan Dan Allah wannan zan dan daure notunan wannan. 8. Rike ka rike da kyau. Na rike da dai sai oga. Ai sai oga. Sa'a dai oga. Ai oga na tare man nan din ne. Allah dan taimaka min ka san ban makalkale ba. Bai makalkale ba oga. Taimaka min. A taimaka. Wallahi ban na fasa wallahi. Ya fasa. Ni na dora ka? Ye? Ni na dora ka? Yaran nan sauka. Yalle Ni na dora ka? Ai nace sauka zan yi. To me ne maka? Oga kenan. Sai oga. Sai oga. Sa'a dai. Oga. Kawuyan. Sa'a dai oga. Yawwa ba ni noti. Yawwa haka na zauna daidai. Ya karbi safana, ya karbi safana. Akan wuyan oga kake. Akan wuyan oga kake. Komai girman kato sai mu ragargaje shi. Komai girman kato
sai mu ragargaje shi komai girman ƙato sai mu ragargaje shi. A'a. To, yau ko ne a gidan namu haka da sassafe? Magajiya tana gida kuwa. To, magajiya ne haka a gidan? Wallahi tallahi. Na ce oga ya fita ne? Ba ku haɗu ba? A ba mu haɗu ba. Ai kuwa bai daɗe da fita ba don shi ma yau sammako ya buga ya ce baya son ya makara domin yana da aiki da yawa yau a gareji. Shi ya sa ya buga sammako. Sammako? Ya fita ke. Ka je sammako ba. Sammako ba. Me ya same shi? Kukan me yake? Me aka yi maka? Lafiya ko dai mutuwa ya yi ogan? Ku gaya min gaskiya me ke faruwa? Wato ya haƙuri. Mu da kika ce sammako ne ma ya fita. Mu shi ne ma tashi hankalin. Wannan gaskiya. Sammako ma? Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ogan mutuwa ya yi ku gaya min mana kun bani a duhu me ke faruwa? 16 yi mata bayani. Ai wato magajiya yanda kika rike mu kamar yan uwanki yanda kike san mu kamar jika da kaka gaskiya babu yadda za a yi maka wani abu ya taso mai shiru mai kyale ki. Me ke faruwa? Yawwa wannan mai gidan naki ba faɗan arziki bane ba dan mutunci bane bawan Allah nan sai ya je ya ci ya koshe a gareji sai kuma a dasa hiraki wai aike ba kya sallah ba kya in azumi ya zo ƙarya kike ba kya yi wai ba kya wanka ba kya wanki shi babban bakin cikin sama idan aka ce garin Allah ya waye ke sana irin dan hutun nan in kika danno tusa da safe sai dakin yi sati ina bugawa Ni din? bambami kenan Ni din yake da faɗa maka wanda ni ma in ya dawo gidan nan da ƙyar nake sa shi yayi wanka da ƙyar fa muke sa shi yayi wanka. in kika yi magana bakin kin inda kika san sarga wai hamma take inda kika san garejin Ni din? To ai ni abin da babu akwai tashi hankali. Ai fitar da hankalinki. Mu dai mu gano ne ai ba ciyo bane ko kuwa? Wannan gaskiya. Dan Allah shashi da kan gidan nan. Kan gidan nan kamar an wanke an shashi. Dan Allah ka duba. Oga cewa yake gidan nan yadda kika san tasha kamar filin in kokawa wai haka gidan ita kullun. Kuma ni makon da yayi ya fita. Ni anan ma ya kara bata min rai. To ai biki sani Saboda Allah. babu babban tashin hankali da abin da oga yake abin nan ya dade yana ci min zuciya. Irin tare yan kananan yan mata kwailaye. Kwaila. Sai kika garejin nan makin da kwailaye dai. Alhaji kwaila kenan. Shi yake mun haka? illa nan ce ka je haka kurin ka ɗebo wani abu ka zo ka gabza iyali Ya fa. cuce su Ku banni in je bari. Abin da nake so ki fahimta. Ni ce kawai Yanzu ku bari. 16. Yau sai na je na same shi. Da ya don Allah ki. Bakanikin tifa. Kaga 12. Na'am. Ba ni 16 nan. 16 kuma. Ai 16 bai zo ba. wa ga magani Kai da Allah bana son iskanci. Sufana 16 zaka bani nace da kai. Oh to. Gashi. Wannan ita ce kuma 16. Me yake damun ka ne wai kai? Ka dawo da 16. To ka fa ta kare fa. Kamar yaya? Nace kamar yaya? An riga an kare doka ba ita. to ko dai ba bata karya ba ko ma mai a dai shago a dai workshop din nan doka ta gama ta gadewa ta gama na cewa Kai dai kakka sake ka shiga maganar su. in ji uban wa ku me yasa ku riga shi zuwa Dan wayannan mutanen ba kirki gare su ba karka shiga maganar su. Ba ruwanka da su. Kai fa baka da kirki. Kai wani hakiki ce sai goyon bayan oga kake yi. Ga ya ce ku yi masa bayani. Sai wani tsatsare ku da ido ake kun kasa mun ga magana. masa aiki To, kai me hana ka zuwa da wuri gaskiya fi sabilillahi uga abun nan ba hanya yake Bakanikin tifa. Bakanikin tifa. uga ba fari fa ma ta kafa ba ta da kirki kwarto ba a gidanka ba kwarto a gidanka Kwarto? a gidan na ayyuka A gidan oga? kwarto a gidan na kwarai kuwa Bakanikin tifa. Oga. Oga. Sai oga. Wai ji bana. 16. Abinda ka gaya mun da shi ya faru? kada rushi Allah. Allah wallahi kan mun da yake ba Eh? Ai mu ne maganin. Kaga. Wallahi mu ne maganin. Ai da ka ji ina cewa wannan ya rabu da ku ni na san me nake nufi. Ba so nake zuwa shi a rabi ba. Auta, so nake in tura ka gareji. Ka sa min ido ka kula
ka tabbatar ka ga duk abin da ke shige da fice a wajen nan, saboda an kawo min rahoto babba ba abin da yake yi banda tara mata da yan iska. Ni ya zo ya ce mun bai da ko kwandala, duk yan balan duk balan din da aka hada mai sai ya je can yana rabawa mata. Ni ya banni a nan cikin gida ina fama da fara da mai, ina fama da gabza. Don haka ka je ka tabbatar babba Aminu aikin ka yi shi ne kyau. In ka tabbatar in ka ai wayo jama wayo ni na gaji da wannan masifa, na gaji da wannan bala'i. Gidan nan kan buredin nan shi ya rage kuma shi zaka ci. Na gaji, ko ruwa ba za ka sha ba, shi zaka ci kuma an shi in an baka abinci sai ka ki ci. Na gaji da wannan tambotsan naka, na gaji dan ni ba zan iya ba, ƙara gaba zan yi. Tusa shi ka ci shi haka. Na gaji da wannan bala'i, ko ruwa ba zan baka ba. Dan ma an dade ba rau ba. Mara mutunci kawai. Kin mai da ni ma ku ci ko? Mara mutunci. Da waye kai? Sha. Salamu alaikum. Sorry oga. Na ji daɗin zuwan ku wallahi. Na ji daɗin zuwan ku namba 14 da 12. Da namba 6 da 8 wallahi. Yanzu ya za ku mai magana. Cire masa biredin a baki, cire masa biredin a baki, cire mar. Ya gama ci ne kwala. Sai aka yi ma biredin je bakin saka. Tusa take ya gai? Muna mata. To bai ci sai an mai tusa kaman jaki. Sai an mai tushe yanda ake wa jaki tushe haka ake. Ai doki tushe haka shi ma ake. Sannu. Allah kunce ni. Sannu ga neman lada. Allah kunce ni. Allah kunce ni. To amu idan kai dade a kwance ka kana wannan halin. Kaga wannan hakon nasa bakaken aljanu ne zan yi da gaske. Ware bakaken aljanu ne. Dan billahi lazi duk wanda ya shiga hannuna wallahi sai yayi da gaske. Shanne dai. Na? Shahud ashe abu ya tabbata. Hauka ya zama gangariya. Allahu akbar. Lalle abun yin nayi ne. To bari wando taka. To bari ga ma gaskiya. Kaga oga wannan halin da Mana ya kike ladan ni haka? ina zuwa tukunna. Ai abin da yasa shayu da babalanta na yi gamu. Ai da na ga babalanta na ce. Wa ka je ta babalanta na. Je ne gamu? Ai tun da kaji ya fara zagi. Sai mun ta da kaimi da gaske kwallon. Oga 14 na abin da ya kamata a tun da dai ya shiga wannan halin rukiya ya kamata a yi masa. Abin rukiya ga shi ga shida. Ma da ne ladan mana ne rukiya za ma. Kita kanu ile na kabari karkila To Thomas. Kaga ja masa wasa ma'a wa ma'adur. Wasa ma'a wa ma'adur. Yawa! Bakanikin tifa. Ga likita. Yabdo. Ga likita. Alhamdulillah. Kamar likita. Bara kun ga likita yazo, likita yazo. Gyara mu. a dakta Ja ba Allah shi. zargi dakta Sanda zuwa. Sanda zuwa dakta. Ya mai jikin. Mana ka ne ladan mana ya kike mu haka? Yo gaba ta kumbura oga ba fata ga kumbura maka ba. shi ma hukunci Ba za duba ka ba? Ai ta kafa ta shiga. Ta gaba ta shiga. A da Allah. Shi ma A hukunci. gaskiya kana dukan bulatan nan ka ba hankali. shi ma hukunci duka ke Duka ke koran hauka. Ai za ku shiro ne in gama aikin a bashi. Da mu ce a Yana daure sai ci yake kai ya je ya zazzage min kashi a wando sai yanda zan yi. Ai mutumin nan lafiyar sa kalau fa. wani ne? Wa. Ba abin da ya dame shi. Allah ya barka ga musu da Abba da ke? da ka kunce ni ga musu Ina ganin wancewa. abin da ya fi kamata. Kar ka bashi. Hukunce shi mu gani. Wala faji. Kaga wannan sai dai na samo alamanta ku tafi da shi. Dan barin wannan anan. Sai dai kai zaka tura. Wai likita ya tura ko kuwa? Idan muna wajen an ji shiru ma dawo. Kawai. Ai ni ma. Wannan sai da alamanta. A ke yi zama. Mu je. Wancan likita. A'a. Wancan likita. Ai tunda su ma ba su yarda da kai ba. Matar ka ma bata yarda da kai ba ballantana ni. Allah ya baka lafiya. Ba komai in Wallahi suka dawo na na lafiya. dawo. Allah ya baka lafiya. Zo zan biya ka. Zo likita. Wallahi ga wurin ba kuɗi. Bakanikin tifa. Bakanikin tifa. Bakanikin tifa. Z baby, Z baby. Z baby, Z baby. Shahudu shabiyu. Ya aka yi malam? Ko sai na fito ne?
A'a, ai ba ma sai kin fito ba. Wai ina duba kuɗin ne. sha hudu sha biyu. To ai baki sani ba. Na bar kuɗi na ne a ɗaki na kuna ta sauri ban kuma fito da kuɗin ba. Kai malam, Sai su fana kawai. wallahi ka bani kuɗi na ko in maka rashin mutunci dan ni ban ki a kashe titi da ni ba akan haƙƙi na. Amma dai ke yan rainin hankali ce ya zaki dubi tsabar idan namba 12. 12 baki kai 15 baki kai 20 ba na fi 10 sannan zaki ga wannan magana. Ni 12 ne na ban kai 15 ne kai. Baka kai 20 ba. to sai su fanu kin ga aljihuna ni ban ga. Zizi. Kai Kai malam, ina daki. kai ka taba ganin mace mai a daidaita saukuwa? To na ce miki ban tora kuɗi ba sai kin mun rashin mutunci sai mun bubbuke ki wallahi. Kai. In ba miki duka a nan ba shege nake. To wallahi kar ka so ka ji abin da ya sani ina a Wai me daidaita. yake faruwa ne? Sha hudu sha Sai biyu. fama wanta da jijiyoyin wuya kuke. To ki ji wannan yan renin hankalin wai ta aje ni wani ba. Zizi. Eh? Kai, karfi ya kwata ko? Kai, Wai wannan yarinyar mun yi naira 50 muka yi ta na ce ba. Ni kike ni? an maka 15 ne Ban kai kuma 20 to ba. billahi lazini ɗaya nake wallahi akan Nawa Sai ne miki kuɗin duka. kai wallahi ban kimu da ku da kai ba. Da ni Nawa ne kuɗin naki? 200 ne. 200. An maka. Yo kai, wai haka haka. Ba za ka biya ni kuɗi na bai Da ina zuwa tukun me ba ruwa. Sha hudu sha Kai. Ya kai, kana na kai da ji katon banza wallahi. Sha hudu. An yi katon banza wallahi. Gashi ba daidai da 50 bane. ba 50 bane na ce miki 200. Ina zuwa taron. Ba za ki samu komai aljihunsa ba sai su fada. Amma in je yi mai Allah ka wani ta dauko. Allah ka ba ta dauko ba. Ina bona. Ina bona. Dan Allah ka raba ba bana. Wanda ku samu ta ga daidaita sauki. Wani ba za ki samu ga wanda dauko. Ga wanda kika dauko shi. To bar kuɗin ki bi. Ba komai a cikin sa da kuɗi na ko yanzu nan ka gafara ka barin ci A kuɗi na. dan Allah da kake da shi. Gurin yanzu nan. Na kin je. Taimaka mu. Dinga ungo. Kuɗin ki. Yawwa an biya. Da na da bani. Da ba biya ni ba wallahi zan ci kuɗi na anan yanzu Ya nan haƙuri. barin gaya maka. Ya haƙuri. Matsiya ta gaba ki da ba ku da kuɗin. Wani na ruwana. Ilifan Kai din mai banza. Ni da kuɗi yana da ke ganda kuɗi aljihuna. Da kuɗi aljihuna. Kana da kuɗi me yasa baka biya mishi ba? Wallahi in kika wannan ba shikenan ba. Ya sai kai mata godiya. Ya gode yarinya. Ka je da halinka. sha hudu sha biyu. Na dauka so na mata. Ke ba an biya ki ba. Ke. Maza mana. Ke ni fa ni kika da kofar na da kuɗi. Zizi. Zi baby zi. Ah ya ku ba. Gafara. Dan kira gafara fa. Zakin wofi. Kin ga 50 din kiran. Bani. Sha hudu sha biyu. Takwas sha shida ga su nan. Sha hudu sha biyu. Takwas sha shida ga su nan. To an samu sani. Ciyaman kashu nake nema. Au. Ciyaman kashu. Ciyaman kashu. Kai baka san shi a fuska ba? A gaskiya ban san shi. Dan Allah dan Annabi idan kuna harka ta fili ko kuna neman gida ku dinka sanin mutane. Ku dinka sanin mutane dan Allah da Annabi. To ga ciyaman kashu. Wannan shine ciyaman. Ga ciyaman. Shine ciyaman. Ka ga shi shine ciyaman. Ruwan aka yi daidai mun valuation din wani fili na a nan wajen ring road. To gashi nan. Saboda an ce shine yake valuation. Gashi nan. Ka ga ciyaman din gashi. Wannan ne ciyaman. Kwarai ku aiki muka fito. Kana mamaki ne? Amma an ce min shi ba karami bane ba. Kai da Allah ka kire na mana akali wannan wada ne ko jariri? Ko ko motsin gado ne shi? Kuma gado ne. Wannan kalle shi ba? Din da ya girme mu ma. Ciyaman din ga mota ta zama mana tattaunawa. Wai gidan shanu an sayar da ko kuma har yanzu ba a sayar ba. Shanu ai ba ga maka shi. Ba dai da hannun shi. To abin da za a yi Cover out ne ba. Dau to ka ba gidan Akwai cover out. to yanzu an kawo tallan gidan zu to za ku je ku yanyanka shi gida kamar 350. dan Allah da nan ne mal. Dan Allah da nan. Ni zama ina gaba. Wa nake turawa ne? Ai wa da karka tura shi ne kuma ni wannan karan kai gidan shanu na hannunka. Sannan za ku Ba mu je gidan zan. sannan za ku je dore. Ina dab da bakin titi. Na. Nan ma ku yanka shaguna. Da yaron kai. Tun da dore hakkon shekara. Da yaron kai dai. Kai ko Allah mun shigo cikin sha'anin aiki. Kai baka ce komai ba kuma ka tsaya kana ta kallon ba sai ka tafi ka bar tunda baka yadda ba. Ai na ga kayan kare kuma a cikin. Ba Allah muna magana kana sanin sirrin da muke yi ga dole ke na abin da ka za a yi mana. Ba matsala mu je ya kamata mu je. Ko kwatanta Za ka nuna mana ko za ku rubuta mana amma ba fa kawai zikan ake tashi ba zuwa kabo a buɗe ofis a zauna kuma ba kuɗin takalmi ba kuɗin goro Ba na shara. ko ba da shara ba kawai mu kama cewa mu kama idan mu tafi ba ba ka ki
na da ba mutane suke harkar fili kuma wani aure ɗaki za su je shiga akwai bidi a fili a ba su yi noma ne kai za ka ba mai suna sai an ciki ka ba da kudin takalmi mu mutum har da kudin sigari ma na yi kamar masu yi shiga ke a to ai na gora ne ya gora zai ce ta goro za ku je gidan gwamna gidan gwamna ku yanka shi kamar gida 40 ko 60 tsohon gwamna ko sabo na yanzu na manan mata jiki yanyan kashi amma wani ba kai zaka da fusa ba sannan barkin sojoji shi maza ku ji maza ku je ku tsatsaga jambuza daga jambuza ku dawo ku bare an kame ku ba da je kuka ne bai za a aiki bane aiki ne zai fita kansa ba a to aiki na zo kan zan tashi su zama ne duk wani ku san wani ku ce kawai ku ce ka ba ku ba matsala sauran gidan Alhaji Hamisu ku je ku raba shi gida 40 sai da shi a ciya ma yanzu waye zai karbi barin je karbi yau je ku kai sha hudu sha biyu takwas sha shida ga sunan bakanikin tifa mai gyara bakanikin tifa shi ya iya bakanikin tifa mai gyara bakanikin tifa mai gyara bakanikin tifa shi ya iya bakanikin tifa takwas na'am ba ni fulayen nan ba ni fara daga nan a bayan wannan ayya takwas saurara tukunna bawan Allah wato abin da na kula da shi motar taka ta ci fesin da ringi ga dukkan alamu fesin da ringi ai manta ba kai 14 sha hudu sha biyu ai ta ci bullo inji ma fa kuma salansar gaba ɗaya daga ƙara a yanke take to ka ji aiki ya karu abu ya ƙara yawa kenan ina 14 wannan motar akwai matsala ba ka gaya masa ba ta samu matsalar wheel spanner kuma tayar din shi ma yana son gyara tayar ya sai dala dakata dala amma dai ku sababbi ne a garejin nan ko ya sababbi to ni tunda nake kawo gyara garejin nan ban taba gaji oga Aminu ya lissafa mun abubuwan da kuke lissafa mun ba takwas ba shi labari tukunna ai baka sani ba oga Aminu da kake magana ya je aikin haji idan ka ɗauke oga Aminu a wannan garejin bayan mu babu wani garejin tifa da ya kai mu iya kwarewa kan aikin gyaran tifa takwas gani tsaye yanzu ba ban da abinka duk garin nan waye zai baka labarin wani tyrod ai sai anan muka gane mata da shi yanzu abin da ake so ka gane duk wani abin da aka lissafa saboda shigowar wheel spanner to kudin ka sun karu abinda kudin naira 50 ta kara kai ba su da yawa na gare su 1900 da naira 900 kacal 900 ya telif kacal sabuwa nan siya Allah lamba 8 kai kakkare na mana hankali mu din da kan muka ga mu kwararru ne duk daga nan gyara daga nan har duk kasa Afirka ba amma a garin gaba shine kwararru ne ba a nan garin ba ya wace irin magana kake yanzu dai kawai bari in jira Aminu ya dawo sannan ya gyara mun mota a daya ta kaka daure mar bari in jira Aminu dala kurban mota ta an gyara kurban mota ta kai baka san kurban mota ta kurban mota ta dan kurje ma baki wannan fa sai fa na nuna mace wannan zuwa kana ji na lamba takwas ka tabar nake kai 16 ko kullum ku zo ku ragargaje min abinci Allah wallahi ba zan ba ku abinci ba kudi na za ku bani gaskiya kun kusa karya ni kullum ku zo ku ci abinci kullum ku zo ku ci abinci ku ce min sai wata a to ai ba aikin albashi kuke ba na son karyar banza karyar wofi domin na tambayi Aminu uban gidanku ya ce wallahi duk sanda kuka yi aiki yake ba ku kudin ku ban kudi na to wai banda abinki wannan wato ai watan nan bai cika ba sai ki tsaya idan mutan ya zo ya huce sai ki kama mu da laifi wanda ya taimaki wani Allah ya taimake shi to ana da yana taimakon ku ni kun ki ku taimake ni za ku karya ni tarin yayi kasa ga ku nan rusa kullun ku zo ku rushe min abinci kun hana ni kudi bari ina albashirinki Buhari ya yi oda na shinkafa a iya ne jirgi an yi fakin wannan gaskiya ne abu a Lagos ko wannan gaskiya ne wannan za a fara sauke shinkafa a kan teku to ni an ban ga oda ba ai ni na ga oda kwa sauke ne gaskiya ba zan ba ku abinci ba zai da Allah gauraya min nama nan kai ya kone bari in je in gauraya miya Allah yau je ku zauna da yunwa ba zan ba ku abinci na ba zai ma an kun kira ta ba ta ba ku abinci ba sai kun biya ni kuɗi na in kuma ba haka ba billahi la zira ma ni kun san halina
kun san halina. Amma wallahi ba ki da sako wallahi. Wallahi ba ki da sako. Kan kuɗi ban da mutunci gaskiyar magana. Wanda ya jika hantar wani in ya je lahira na wakili zai jika taka. To kai za ka haɗu da lawakirin ai tunda kana zuwa kana cinye mu abinci ka hana ni kila. Ga ku duk kun yi bindin bindini. Har nan ma za sauke shinkafa. Wallahi lamba 18 da 16. Wallahi ba harin daura ya sa an yi odar shinkafa. Har nan za a sauke ta. Ni wannan mutum mutum. Ni naman nan ya soyi ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalam. Bagada. Me abincin ne? Ga muna. Ga manaja na. Kai me za baka? Da me a gurin? Akwai shinkafa, akwai doya, akwai makaroni, akwai taliya, akwai dan wake, akwai sakwara. Dan nomin shinkafa kawai a mutsike nake da nomin shinkafa. Bala dai ko kuma hadin nawa ake? Hadin nawa ake? Haka kana kai. Muna muka maka hadi. Kuma dankalin turawan nan ya mu fi sabi. Hado mun a gajan nake. Mu fiye ne mu fi sabi. Sai an ba da kuɗi sannan ake abin nan. Kawai pay before service. Yanzu nan zan dan karama haɗi. 300 ne ko? 300 ne. Shi ne kirga da 300 ne ko? 300. Dan kada da yawo to. Ba shi filet daya. Filet daya. To, ki sauri. Bari kama. Sai na ga kamar wancan ya fi girma kuma kai take a kansa. A'a wannan ai ni ne manaja ai. Ai ni ne manaja ai. Allah sarki. Yawwa manaja. Yawwa manaja. Ba shi ruwa. Bari kama ruwa. Ba shi ruwa. Ko za ka mu ruwa ne? Ko za ka mu ruwa? Ban Allah. Za ka mu ruwa ne? Yaran ka me kai kare mu ruwa kuma. Manaja. Allah sarki. Manaja wannan an kawo na mai nama ne ya zo ne? Eh. Me nama ne ya zo ne? A ji a ce masa iya kawo na wannan. Da nawa ne? 300. Wannan din? 300. Kwarai kuwa. Barawo ne ni? Ban gane da barawo. Akuyan aka haifar zan sai wannan 300. Ko ba akuyan aka haife ka ba? Shinkafa ta kawo an suke ta ni? Ai hakuri. 300. Ai hakuri za ka yi da Allah wannan manaja. Ta so garba mahauci ya kawo nama danyi. To fadalla. Ko da Allah. Salamu alaikum dan samari. Wa alaikum jaju. 300 sai wannan 300 saboda dan mahaukata ne ni? Ban gane me kake so ka faɗa ba. Wannan abincin 300 ba zan siya ba. Kai tsaya lafiya kai waye baka abincin? Yaranki mana, yaranki da kika zuba a nan gurin masu jajayen kaya. Masu yunifan. Su ne fa. Tashin hankali. Ba ni da wasu ma'aikata masu yunifan. Ba su 300 a zuba wannan ɗan wake a dore na 50 sai ya cika wannan wallahi. Amma ko za a yi ta kai ka gamu da tabin hankali ne abinci da ka zo ka ci wannan abinci ka ba a bani ko bici ka ba saboda haka sai ka biya ni kuɗi na. Na rantse da Allah ba zan biya ki ba. Idan ashe ku za a alo sai alo dan ta a wajen da ba ni da wasu ma'aikata. Haba wannan ai rashin mutunci. Yau tsawon wata kuɗi kenan mota ta zo kawo ta garejin nan kuma a ce har yanzu ba ta fita ba. Wallahi ba zai yi ba. Ko a gyara mun mota ta kurin ko a hakura. Wannan wani irin abu ne? To ai kai abin da baka fahimta ba. 14 kaga bannan jarfa shigo mana da ita garejin nan. Har da kake cewa wai wata hudu motar akan ta muke ko ba akan ta ake ba. Kana ji? Ko an tsaya da aikin. Number 14. Wannan me yake? Wannan ba magana ka bace ina zan yi magana da shi. Kai ba ruwanka kawai ka ci gaba. Kaga in ba za su faɗa maka ba ni bari in faɗa maka. Ai da ma sai da nace da injiniya Aminu kar ya dauki wa'annan mutanen a garejin nan kar ya dauke su babu abin da kuka iya. Wallahi ba ku iya komai ba. Gashi yanzu kuna nema ku zo ku kashe maka garejin gaba daya. Kai don't tell us nonsense. Ina ma gyaran element kuma kana so ka bata mana ashe na tashi. Ashe abin da ka bulakanci ne har ka ce magana cewa har mu za ka yi wa bakin ciki ka hana mu neman abinci to shikenan bara ku tashi babu abin da kuka iya to yanzu Lado kaga abin da ka jawo yanzu gashi ka bata wa 12 rai ya masa rai na ya baci kuma duk garajin na shi ya gyaran element gashi ne kokarin gyara maka ka bata masa rai gaskiya ne Allah gaskiya ne to kaga me ja irin wannan gaskiya ina cewa kai shiru aikin ne yanzu na wani guda fa za a yi wani abu ai iskanci abin mu san mu hasada kake mana ba Lado ba ka san ka mana aiki dama ashe wata mota shekara take a gurin nan saboda Allah to ka gani ba abin da kuka iya wallahi wallahi ba ku iya ba na tashi ba zan gyara iya wallahi ni dai wallahi sai an wallahi sai wannan garkar mu ce to saurara abin da nake so ka gani ya hudu wannan garkar ba ta ku da jama'a ta abin da ce ta garka kake kana ji ai da shi da ya wannan element din a gyara shi wallahi ba zai yi ba wallahi ba zai yi ba bana so kawai gwara a bani kuɗi na da na baku na gyara in je in kai wani garejin a gyara min mota ta in ci gaba da kula da iyali na a bar element din a bar shi
to aka bashi an kashe mota tunda ya kwance shi fa ya fara gyara yanzu abin da zaka yi kwatar da hankalinka ka dan kawo wani abu a bashi ni na zan lallabe shi in aka gyara element din duk wani abu da za a yi mai sauki Allah kwarai kuwa kana ganin idan yayi haka mota ta za ta tashi sosai ana talauci na matsu wallahi kan maula nake yi wallahi kwatar da hankalinka sha hudu ku daidaita da Allah kai da shi ai ba za ji kanku ba da Allah shine za abin da take za karba ne ai uzurin da za a yi to na wallahi yanzu ko sisi balle a ƙasa na to tun daga gida subhanallahi abin da za a yi gobe to zan dan je dan san yanda zan yi dan roro abin da na roro yawa zan zo sai in kawo yawa sai a gyara to ka san shi element din fa ka san da tsada ba Shahu-shahu. ba a taba gyara shi a kawo dai dan abin da aka samu a sa rayuwa sai a hankali ai na takwas na'am ina ganin kudin sa kai 10,000 ko sa kai 10 ko 11,300 to 11,300 to zan daidai abin da dan na dan samo dai abin da aka rora an Allah ya da sai ayi to shikenan insha Allah to shikenan sai gobe to shikenan sha raina ne ya baci wallahi raina ne ya baci a ku sai haba ko ai kai namu ne to na gode kai namu ne to sai sai na ga element din mu je mana kace ne wa element kaca kuma a ce wani waye wai kai da kake wai hakiki cewa kai wa element din nan kaca wai element din nan da Allah a wani guri yake ko dan gaba element a wani guri yake okay dan gaba ka sani ko dan gaba ni kai na Allah ba sani ba inda bature lika shi a nan ashe bulkumin bakanikan tifa ne Bakaniken tifa mai gyara, bakaniken tifa shi ya iya bakaniken tifa mai gyara. 12 na'am ka daure kasa nan da kyau ba to ina daure ai wofofo ya hannuna takwas ka buge mara hannu ka gani kana me ya faru ya buga masa gudun sufana a hannu wallahi rikicewa ne gaba ɗaya kwaci cikin marin kana sane wallahi wannan sanar ka faɗa sa ta sauka gaskiya abin da kuke yi ba kwa kyautawa wallahi ba ku da imani ku kai ni preliminary hospital ku kuna ganin kun yi daidai kenan tunda aka daura mai gida a gida kun ki kawo balance kuma kun san yanayin cin mutumin nan in an sai shinkafa buhu ɗaya baya sati a gidan nan kun san yanayin sa wannan gaskiya ne magajiya akwai matsala yanzu ko nake kudin da aka dan samu a tattara mika miki yawa to kuma gashi abin an yi rashin sa'a ga 12 shi kuma ya rauni yanzu wai yanzu nan kokari muke yanzu mu kai shi asibiti 12 ya samu rauni yanzu nake ki bari in Allah ya kai mu gobe aka samu dan abin da za a samu sai a kai miki ba za a bata komai ba yanzu me za a ba mata tunda ga dole ta ai ka san dole sai an kai wajen mai tsaki sannu da Allah to naji na yadda a kai shi asibiti amma da sharadi gobe ku tabbatar duk aikin da aka yi a gareji nan a kamu a wannan dole ne kuwa wannan dole ne to kai mata godiya ta fasa ba sannu da Allah sannu na gode ranki dade wa yo tifan nan a ya tifa kuma a kai na atifar atifa za ta atifa za kai shi kwarai kuwa takwas to ta motar mutane ce baka sani an kawo gyara fa 16 ta gyara ce ba yo tifan nan to Toyota wannan to kai tashi mu dora ka ai wai tashi mu dora ka an buge mishi hannu can banza zan can mu lokacin ba ku shayi wacin littafin ku ya rike shi ka shekaran jiya na zuba ba ku ban kuɗi bai ku da ku ce ba wai kai majalisar ɗinkin duniya ma ana bin ta bashi hanji ne yana cikin kowa na wani sani bashi hanji ne na sani ban san wani ba na wani sani saboda in kuna so ku bani kuɗi ko ba ku ina talle shi ce duk wanda ya ce mutu wani Allah yana taimakon to amma dan mun zo shan shayi ban biya ce ba ta mun ka yarda da cika kullum muna tare da kai ga garejin magana ka amma baki ne ma sai kai mana wulakanci iskanci ne ba na kun ba mu kuɗa dan littafin ka yarda da cika na 750 a cikin musu kike ba ya haka ba kare na mana ba ka ce muka wallahi wata nan tifa za ta fita kai lafiya da kayan ni na wani sani a na wani sani Allah ka tifa da ta kare da kankan je gurin shayi ko keke na ne zan bi gyara maka amma tifa ne da mu masu gyara tifa ne tifa ne ke da ni ba ya tifa ne ke ai maka ne ce gida tifa ne ni wallahi to ko ya ta samu matsala ka kawo garejin mu kawo matsala ba matsala yawwa ka kawo Allah zan mun gode fa cin banza Allah da mun ma da tifa ta gudu share kayan shayi ta bi ta kai wallahi in ba ku zo gyara tifa mun fanne wannan ruwanku ne ruwanku ne sai ka bada share
ka rumbuɗa tifa da zuci share ka samu ai sa'a mai ƙarfan nan bai shimfiɗa ba share ai sa'a mai hukuncin shi ma bai fito ba ban ka ne kai wuce gare shayin ka na baka sani sifa Allah ta kin maka zuwa Allah ta kin maka Masauda Allah ai shi ne Masauda Allah ba ka da wayo sarkin maka aka ce ba shi ne Masauda Alfanda sarkin maka ne Masauda Alfanda kai kai hankali yau ba kwai kai hankali ba kwai wai ya kai ce ka zagi min unguwa ba Allah ya ko mu ce wallahi sai mu ce ka zagi min unguwa ya rike girman Allah wannan sai an ka tsaya kada ka gudu me kuma na gudu haka gane ya ba gaskiya dauka wuta ce ni ma din ai ba wai dan ba ka bi baka da hankali dai dunin ka kaji dam ka ce sai ka gano zaka gudu na dauka wuta wala wata ran za a yi ba kai ai da kaji dam guda mu je ya sa gaba na mai faɗo wala za a yi ba kai yo ina gaban diba kace mun da kada ka bar nan tayar wata diba da shiga fa taya ce ta ban fashe zan fito to me taya ba ce ta fashe da Allah haba ya su ta wuce sabuwar tiban nan da aka kawo to ai ka san lamarin ne a'a yanzu ka sanan ta zama sai abun nan shekaran jiya wani mai kifi kai ma shekaran jiya wani mai kifi da aka yi irin wannan kan rufa aka dauko shi to kai takwas ka ji ko kai takwas dan ƙarya ko dai kai da ba kake magana kai fa gudu kai zaka duniya ce ta canja sai kun yi kawun sallah ku ji dam to ai kai ko dole labari ya lalace kaga liman zai fi mamu gudu Allah ya ba mu zama lafiya amin baran dai boss ba debo su kwana debo a ba fa da zaka a sha shida a sha Allah ba da zaka ai wallahi da zaka a zo ba wallahi ba inda dinnan komai da sai mun gama dole sai mun hada wannan squat ya squat gudu takwas wannan dandamalin sai mun kunce shi abin da nake faɗa maka wannan sun kuma sai mun kunce ku miƙo min guduma ku miƙo min guduma wannan zangulimin sai an ku fice miƙo min guduma sai ka kwabe shi nan kwabe ba shi guduman nan ya kwa ba shi guduman ina ɗaya katur nan ake ina zaka ne ai kana za ba ka aiki ita yi barka ba ni dauko masa wancan dauko ta haƙori ka ga barin rike mama ina zuwa kaga yaya a kar fa ka samu babban dan yatsa na ka kwance tukunna ina zuwa bakanikin tifa bakanikin tifa ke kawa daɗin wayan da ake musu ana gabanin sigari na goro na wace ce katin waya yanzu sun gane da kun yi yan samari sai ku da ku sa abinci a loko a kusurwa ki mai dabaru da wayo don kuɗin hannun shi ki zazzage shi tas ba za ki bar shi ko da naira 5 ba yanzu su ma wai sun yi kilin da kilina ke ma dai kya faɗa ƙawata nan wani mutum ya zo guna da manyan kaya da wata jibgegiyar mota. Ya ga ɗanyar fata. Ke kyace 100 zai bani. Na dinga masa magiya ƙawata na dinga masa magiya ban da lafiya. A lokacin kin ji kuɗi. Ƙawata bari duk dai dan ya bani kuɗi. Kika warware. Amma haka ya mursasa idansa ya ce ba zai bani ba. Sai in zan bi shi ni kuma na ce ba zan bi shi ba. Ke ku ga mota ga kuɗi kika ke bi. Wallahi ƙawata haka ya tafi ya bar ni bai ban kosle 5. Wani bani ne wani baka wani hana ni wani haye. Ke kuwa ƙawata ai kuɗin ne ba ta so. Domin da kina so ai da kin bi shi. Ƙawata ke da wayo na dan ban san shi bane shi yasa ban bi shi ba. Da na san shi ai tuni zan bi shi ƙawata. Ai yanzu ture zagon kwashe wai ake yi. Allah ƙawa. Ai yanzu abin da ake yi kenan. Kin ganki ko Amira garin ture zago.
kwashe kwai za a zuba muku a cikin leda a baku da jaraba da bala'i an da yiwuwa ma ku zo ku yi ta mana fitsarin macizai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawa. A'a. Hai kwantai. Ba ruwa na da. Kuna ji na? Kun lallaba yanzu kun zo kun zauna. Na gaji da yanka muku tanki kuna yanka min asara. Ba zan iya ba. Haka kawai zauna da ku tsakani da Allah zuciya daya. Ku ringa min sata. Yanzu kuma ku ebo jiki wai ku zo wai ku da min aiki. Gaskiya ba zan iya ba. Ko ce ta tashi ta tafi. Ba zan iya ba. Zuwa muka yi ma baki hakuri kuma na kina ta wani zage-zage. Ku bani hakuri munafuka san da kuka dauke min jakar kuɗi na ba har take a ciki ba. To ni dai ba za a shaide ni da sata ba. Za a shaide ni da masifa ne ban sace miki komi ba kuma wallahi gabaki daya cikin ku wallahi mai satan kuɗin da na muku. Ka fadda kuɗin nan yanzu nan. Wace ce barauniyar to? Hajiya ba ni bace Fati. A wallahi a hirdinki lokacin da na dauke kuɗin ai tare muka je muka raba da ki. Ki fa mun baki a abokin barawo ne aikin banza aikin wafi ashe duk ina tare da barayi. Hajiya haba Hajiya dan Allah ki ya hakuri mu fa hakuri muka zo baki. Hakuri kuma hakura ku kuma cuta ta ko? To yanzu da tunda Hajiya Ladiya ba ki hakuri ki hakura da Allah. Wallahi duk wanda ya koma miki sata ni zan je in kira masa yan sanda. Dan sun san ne ba mutunci ne da ni ba wallahi. To kun san Allah billahi lazi ban da mutunci akan kuɗi. Dan ko da wane ne zan iya buɗe akan kuɗi. Kun mun na ɗaya zan hakura amma duk yadda ta kuma min sata billahi lazi daga wannan rana an ce ta kuma yin sata ba za ta kuma ba. Kun amince da wannan? Kwandala kuka kuma cuta ta Allah ya saban yafe muku. Kun yarda? Kira miki yan sandan. Ni ba ni yan sanda ina da sojoji a hannu. Ku kiyaye kwandala ko tsokan nama ɗaya kuka ji ban yafe ba da sani na ba kun amince? Ya ma Allah ma ba za ku. Ya ta ci ko za ku ku kama aiki. Yan banza yan wofi yan bariki. Bakanikin tifa. Magaja. Yo Allah yo annabi. Ki sa a kunce. Ke kadai ce zaki fuskanci halin da nake ciki. Da me ka kanka? Me hankali? Ka sheme dan mutane sannan ka ce a kwance ka? Cap! Ai kuwa ka ga sharrin zuciya domin zaman turu yanzu ka fara shi. Wallahi tallahi zuciya ne, fusata ne, ba laifi na bane. Ai fuskantar taka da nayi shi yasa na sa aka daure ka. Da ban fuskance ka ba, da yanzu kana can waje kana sheme ƴaƴan mutane. Sharrin shedan ne, zugo na akai wallahi ga mu akai. Kuma nazo na ga abin ba haka bane daga baya. A kunce ka? Cap! Ai zaman turu yanzu ka fara domin duk ran da aka kunce ka a gidan nan ka tabbata zaman gidan nan zamana a gidan nan ya kare don haka ka yi haƙuri ka zauna a haka har Allah ya baka lafiya. Magajiya ni ne ba minin ki ya za ki min haka? Ka ga tafiya ta ka ji da shi ciwon ajali ya dan yatsa. Kuma alaikum assalam. To, lamba 12 sanni da zuwa. Ai na ji dadin zuwanka. Kaga, mu shiga daga cikin mu tattauna wannan maganar ta. To mu je. Allah ya baka sa'a ka shiga cikin kuma kunci. Kaga abin da zan maka. A jira ma ku ne kwarta nawa? Ka ji shi kuma matsalar sa. Shi da ya ganni da namiji sai ya ce kwarto ne. Da Allah rabu da shi zo mu tafi. Ai banda abin ki ayo dai ba zan wuce kina jin abin da yake faɗa yanzu Allah ya bashi sa'a ya kunce ya kama ni wannan tankar ta hukana ta hukaina ya zan yi kai tsoron shi kake ji to Allah ya bani hakuri ni mai kwana da shi gida daya ai dole in dora wannan tankar wallahi wannan tankar ta hau mutum ai sai an kai kun ba ni ne tankar ba wanda ya ba kudin mota ka zo garin nan shine tankar kin ji ba abin da yake faɗa kin ji ba kin ga ki bari din ma inda muka saba haduwa ba sai na shiga ba yanzu dai mu bar wannan zancen tunda dai yanzu ka tsorata to ka je idan na gama abin da nake ni zan zo in same ka inda muka saba haduwa wallahi ban da daure kake kuma saboda larurar rashin hankali da lafiyar ka kalwa wallahi mamaki ka zan yi wallahi rabu da shi sai ka ji da shi na ciwon ajali a dan yatsa ko ga Allah kara lafiya Allah kara lafiya kana ji ko abin da ba ku gane ba oga babba dan cimiru dan haka abin da ya kamata duk da muka tashi daga aiki to mu tabbatar mun wani abin da zamu zo mu kasafta kowa ya san abin da zai to dan na ga mu gaskiya dan ne na dauki matsayawa na dau mataki kuma dan garan sanar da ku wato ai abin da yake sa ka san wani abu 16 yanda ka gama da ladi mai abinci kama mai ta ka kundi mai haba wala ka burge ni wallahi inda ban mutu haka ba
sai ta karya mu wannan mai wa Allah kasan da san kuɗi kamar jimina ayo kai kuma ba Allah wanda ayo ai mai kai na tare ba son kuɗin naka bane ha wanda da san arha kuma ai kone ta yi zi ina am Allahu akbar ku bani kuɗin kai mata kin ga tsaya da Allah ba da buta wannan da Allah zi jimana zi da Allah ga rasu ina son magana da ke dama ai ni dama ina bukatar magana sai zaka bani zo mana zo ki kudi aka baki samu kudi ko ba haka ba kina ci na so nake mu yi magana da ke da ni da ke kurin mu yi magana wa'annan yara na ne suka kwanta da hankali ana ne a kinga zo rabu da shi ba shi da koko kin ji sai fa dama akwai damu da kai a to shikenan a ya na ya mata sarautar mata zo ki to ta je to ban kuɗin a karki da kafin baki kuɗin ai sai na dan kina ji ba you know at least idan kika dan saurare ni for sometimes you know ba abin da kaji ba ta bai kariya ba kama dai zancen mu zo ki ji zi kariya ba zo ki ji zi bai kariya ba dalabe gani baba ni ne babban ina 16 kin ji 12 ina 9 ina 8 wani na gaba ba shi da shashi da mahaukaci kenan shashi da mahaukaci kenan yaya ai na ga waɗannan ƙananan ƙwarin wai su ƙoƙarin su ɗauke wannan masaka ɗin ƴan mata yaya labari ya kaji da fama yanzu nan zan yi mai kudin gurin shakundin nan kundi mai kuka yanzu nan kuka tare na kama tare na ka dan Allah dan annabi ku dakata bai kamata ku dinga kowa yana nuna kansa wai shi ya fi so na akan wani ni fa ba soyayya ta kawo ni ba zuwa ne in karɓa kuɗi ko ba haka ba amma kaga kare iya san sa da takalmi kana da kai mishi dauka zai yi wallahi kai mata shuru ba za ka shuru ba Allah ba ku yanzu za ku bani kuɗi ko ba za ku bani ba gaskiya ba kin abin ina kin ba mamaki ai in dai zai ne kaɗan ka gani alaji za ku bani kuɗi ko ba za ku bani ba ayo sai kin za mataki da garza baki abazi sai kin zo mataki to billahi lazi kun sanni ba ni da kyau kun sanni tun ina tuka a daidai da su wallahi kai ka bari in je in dawo a daidai da wanda ya kuka rabu dan iska ne ka amma ba ka bin wannan layin rabu da shi kai yake tun da aka zare gorori a fito ba ta baka ba a nan layin ne akwai matsala ina karyawa karnuka 6 suka bi ka ya kai da su ni muka karba kuɗi muka rabar kai da musoro kai ai kai sha ba ruwanka ba wani wanda zai nuna maka wani wai dagawa a cikin bakanikin tifa gaskiya ne bakanikin tifa bakanikin tifa ne gyara ɗebo ruwa a wata rana dam ya rana can za yo me zai ai na ni kuma na riga na faɗa zace Allah ya kai damo ga harawa ko bai ci bai burgi ba ai fa zai waje da ita to shikenan kai ne mai zakalkalewa kai to kai dan oga bai ya garejin nan kafin kowa zakalkalewa to ai idan oga baya nan kwama ogan kansa ne a ƙarya kake wallahi Allah wallahi ƙarya kake wallahi kai ne kana lamba akwai ogan gani lamba 8 kana da takwas takwar ana magana a'a ba ni shahudu 12 takwas 16 ga sunan shahudu 12 ai ba ka ganewa ta nake zaka ce ko kai da ogan takwas ba ka ka gane karshen lamba ko ni in maganin abin yanzu na rataye rigata da sandar rake na ci ayana sufana a waccan rumfa sai ka je ka takwas sufana ta soke sufana ta socket kaga wa'annan kaga 16 ka kiyaye shi 16 ka kiyaye shi kai ku yake ne mai wa uga ba a ina duk bi yake na ga mutane wai shine ugan wannan gare muna nan din muna nan saboda mu ma ku tayi riga shi zuwa gurin nan to kuma akwai kudi na a hannun sa babban sanan ka wallahi dan ka kuskure yanzu zai gare buga nan yanzu ina shiga mota Allah kudin ka sun mula dan ba zai biya ba See baby, see baby. kowane irin marasa mutunci ne wai
dan Allah kai hakuri wallahi ban san da wucewanka ba ka ji bawan Allah. Ba kwa gani mutane suna wuce a hanya za ku watsa musu wannan kazamar ruwan naku? Malam dan Allah ka yi hakuri wallahi bata gani ba. Da ta gani ba za ta watsa maka ba. To in ban haƙura ba sai me za ku yi? An ce maka kai hakuri ka tafi. To kai kadda ka tafi. Wallahi idan baka tafi dan Allah ba za ka tafi dan shedan. Kun san ko ni waye kuke cewa in ban tafi dan Allah ba zan tafi dan shedan? Kai abin da za ka yi. To shikenan zan ɗauki mataki. Me za ka yi? Mara kunya? Kai abin da za ka yi. Akan wasuwa ma zai dau mataki. An baka hakuri ka ki hakura ka tsaya kana gaya wa mutane magana kai akwai cikakken mara mutunci da ya kai kamar ka. Banzaye to ai kai da ka gani bakin uwa ne yake yawo da kai. Dan samari dan Allah kai hakuri. Allah ya huci zuciyarka, Allah ya baka hakuri. Ka san ƴaƴan yanzu ne ba kunya gare su ba dan Allah kai hakuri. Ka ji? Sanin ka kana da ruwan hakuri. Kin gani ko Hajiya? Ba komai zan dau mataki a kan banda darajar ki Hajiya, da duk sai na sa an kamo. Allah baka hakuri. Na gode ka ji. Wallahi da ganin ka kana da mutunci ka ji? Ya hakuri Allah ku zuciyarka. Allah ya maka albarka. Ko kuma za ku ci bantan uban ku wato rashin mutunci kuke ku ja mu magana. Magajiya. Bisa me yake damuna? Kin ga wannan matar mai abincin nan wato ana ci mata Hajiya Ladi ko wace da sunanta, na rantsa da Allah matan nan ba ta da mutunci. Dan wallahi ni barin aikin nan zan yi. Babu zancen da yake fito daga bakin ta sai ta dinga cewa an mata sata wai an dauke mata kuɗi. Saboda Allah fa Jamila wai zai dauke mata kuɗin ta da Allah. Gaskiya ne. To ke kin ma san abin a ranki. Ni wallahi ko a gele na. Akan me? To in ban da Ladi kowa ya sai rariya ai ya san za ta yi zuba. Ya za a yi ta tara dirkan karuwai irin ku ta ce ba za a yi mata sata ba. Ai dole a dinga sibaran na bayye. Ana dan kalmashewa a bakin zani. Kanwa kuka kawo da za ku koma da farin kai? Kuma fa gaskiya ki ce magajiya. Ai duk wanda ya wasa rere da kayansa dole ne mu kuma mi gaba da shi. A'a. Ni dai kin gani ni wallahi tallahi barin aikin nan zan yi in koma aikin a daidaita saudi na ko ba haka ba. Ai shi yasa da na gan ku na ji zugan ku kun taho nake tattara yan matsubbai na da taro da sisi na nake sa su a marata. Haba magajiya. Wani irin zance ne wannan? Ke bari ni da za a kira ni yar iska mara mutunci wanda ko a titi zan iya dakuwa da kai. Amma ba za a ci mu barauniya ba. Ke saboda bala'i na da masifa ta na rantsa da Allah police station din angon mu ba sa karban case dina. Amma babu wani shaidan da zai kira ni ya ce mu barauniya ƙarya yake. Mai da wukar ni fa ba wai ku nake nufi ba fa ba wai kuma ta nai ku bane ba fa. Kun ga da Allah bana son tashin hankali. Da Allah tashi ku bar min gida. Ai tafiya ta zama dole. Mu dai amma ai ita ma mai tara matan me karshen ta tashi mutum. Ni za a gaya wa zancen banza? Ni za a kawo zancen cirme? Ni ki kalle ni da kyau ki kalli tsabar idona. Ki ce za ki kawo min wani kauli da ba.